zan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ko da ba laifin mutum na kafirci bane ma ko da na zalunci ne a ranar kiyama haka mutum zai ɗauko abu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa mutane matsayi na gwamnati, wannan ba shi minista, wannan ba shi kwamishina, wannan ba shi mai kula da kaza, wannan ba shi mai kula da kaza. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ku tsaya ku ji, ba kawai kuna murna akan an baka matsayi kaza ba. Ya ce duk abin da ka ɗauka na gwamnati saniya, ya ce haka za ka zo da ita tana mo a bayanka kowa yana ji. In guda ɗaya ka ɗauka, in 100 ka ɗauka, haka za ka zo da su a bayanka. Aushatun tai'a, ko tinkiya da ka ɗauka na kayan gwamnati ka sata, haka za ka ɗauko shi yana ƙara, ko akuya tana maka ƙara a baya tana tona maka asiri. Ko raƙumin da ka ɗauka, ya ce wallahi barin gaya muku, ko allura mutum ya sata, ya ce wallahi sai ya zo da shi ranar kiyama. Sai wani ya zo ya ce ya Rasulullah, in dai abin da tsanani haka har allura ma ba wani dan daga kafa, ya ce to wallahi ga matsayin ka na ajiye kujerata. Manzon Allah sai ya ce sai dai ka sauka akan kujeranka, ina maimaitawa ko dan allura ka sata ranar kiyama sai ka zo da shi. Saboda haka masu matsayi su ji tsoron Allah, kowane irin matsayi ne ka isar da shi, addil amanata ila mani tamana, iya amanar da aka baka ka isar. Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Duk abin da aka baka na kayan gwamnati ko na kayan amana, ba na gwamnati ba, na wata kungiya da aka baku ku rike, wanda kai ne treasurer kana rike da shi, ko kuma kai ne custodian, kai ne kake ajiye da kayan, ko kayan masallaci, ko kayan makarantar islamiyya, ko kayan wane ne na wanda kuka haɗu da waɗansu, ko aka baka ajiya ka ajiye, to karka ci ko kaɗan daga ciki, ko allura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko allura wallahi sai ka biya a ranar kiyama. Haka kuma mutumin da yake cuwacuwan filaye, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum manik tafafa shibran min al-ardi, duk mutumin da ya ci fili ko da gwargwadon taki ɗaya ne, haka ya ce ranar kiyama haka za a tawaqahu Allahu iyahu min sab'i aradin, haka za a tono ƙasan tun daga nan kan tudu har zuwa ƙasa ta 7, sai a tara shi a matsayin ƙasa. Nan fa iya nan ne, sai a tara iya ƙasan, kana ji tifa nawa ne, har zuwa ƙasa ta 7 sai a ɗora maka. To wani kuma ba haka kawai ya ci ba, wani ya ci inci nawa, wani ya ci fegi nawa, wani ya ci gida nawa, wani na mutum ɗaya ya ci shine za a masa haka, wanda ya ci na mutum miliyan 4 fa, adadin mutanen jiha guda filaye ya ci, wallahi haka zai zo da shi ranar kyama. Karka ɗauka tatsuniya ne, ba labari bane, magana ce Allah yake faɗa na gaskiya, wanda ko ka yarda ko baka yarda ba, hatta idza ja'atuhum sa'atu baghda, bai zo kwatsam kuma zaka ga ana yin hakan. Yanda kuke kallo na yanzu, wallahi za ku fi kallon hakan a idon ku a ranar kiyama. Duk wanda ya zalunci haka zai zo da shi a gadon bayansa, yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, nauyin abin da ka ɗauka haka za ka ɗauka a bayanka. Ala, Allah ce ku saurara ku je, sa'a ma yazirun, abin da za su ɗauka yayi muni. Kar ka bari ka zama kai ne ɗan kallo a ranar kiyama, ka zama kana cikin masu kallo. Allah ka tsere da mu.